Idan baka mana subscribing ba, don Allah ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa yayin da za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri akan wannan YouTube. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malaysia. Ya gajiya? Ya hanya kwana biyu. Akwai shayi nan kuwa. Akwai shayi. Akwai shayi kwarai da gaske. Indomi dan ce da wuri. A to da Allah karka dade fa. Yawa yanzu jira kamun fa. Da zan ma Allah. Ya akwai kwai ne? Umar akwai kwai. Zan samu guda uku. Kwarai da gaske akwai su. To a soya min sai ka haɗa min shayi duk sachets ɗin nan ka samu kaman guda wannan guda uku na samu wannan. Ga wannan bombita. Amma malam da kare na taba ne so kana nuna da hannun ka kasancewar corona virus yanzu ba ya a hankali. A'a karka da wannan biredin ne. Kai yanzu ka san me wannan 500 ne. 500 yawa da wannan guda. Ka ajiye yanayin kuɗin tabar ka gane ya za iya samun matsala. Ba abin da za yi. Ba wani abu sai mu kuɗi ka zauna yanzu. Ba wani abu. Yanzu nan kar ka samu damuwa. Yunwa nake ci daga asibiti nake ba. Kar ka samu damuwa ko. Yawa. Kuma zan kiba ma. Na gaya ma fa ana abin fa. Ana sarfi. A za a ɗaga ko? Koya, ya kamata a ɗaga ko? Ko ba ka ba? Zan haɗa. Kar ka manta. Sauri Allah. Kar ka damu fa. Ya ma soyi. Ai. Ya soyi ba. Ba ya ka ba ni ne. Kawai kana rike kenan. Lalle kai mutumin ka samu ka bari ajiye. Ka gane ai. Kawai kar ka samu damuwa. Ka mi koma buredi. Ko biredi mi ko ta gaba da. Mi ko ta dinka kawai. Dika kawai ka yi mi ko ta. ba wani abu. Ba yawa. Ka samu damuwa. Ana rana. Ai ya da shayi. Kai. Dai kwan da ya to kamar ya kwan bata soyi ba. A kar ka damu. Kai ne ba ci bane naka? Kawai ka ci. Nawa kudin ka ne? Kudi na? A ƙwarai kuwa. Biredi naira 120 ga kwai naira 200. Kaga 150 kenan. To 150. Ba me kaza nan. Da ya tsage yayi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yawa, masa ya ne? Na zo karban cikon kudin biredi na ɗafi na jiya. Haka ne fa da Allah dan yi hakuri. Mai gida? Da Allah kudin nake bukata kasancewar gari an zo karban baki. Kai kana ba mu matsala wallahi. Dai mi ta Ka baka guri biredi. mana ban gama ci ba ka guri ci. To ai ba ka gani ni matsayin mun akai. Harkan nan fa sai a hankali ko ba gane bane. Da Allah ka dan yi hakuri minti ɗaya bari ya gama wannan Amma halin ba kan da dawo ka ƙara ɗora na a keke. yanzu ma tira za ka yi ka tira ko idan ya gama ya baka. Saboda kan za ku karya mu wallahi kuna mana. Ba zai yi ba kar ka damu damuwa. Bari ne wa. Ba kudi ga yago ba. Kudi nake so. Kawai a bamu kudin. Ka san mutanen ba su da hakuri. Hello? Abokina. Wallahi jiya na da asibiti na je shi yasa ban ganni ba. Wallahi corona virus na ja kan mutum. Zo karban kudin ka. Mai gida na yafe ma yau juma'a ne muna bada sadakar shayi da biredi ne.